manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wani sirri babba ga wanda yake so ya ganni a bacci. Manzon Allah ya ce wanda yake so ya ganni a bacci to yayi nafila raka'a 2 alhamis daren juma'a, wato ranar alhamis da daddare kenan, ana gobe juma'a, yayi nafila raka'a 2, kowace raka'a fatiha 1 kul huwallahu 500. idan yi sallama sai addu'a ya ce Allah ya nuna mai manzo Allah ya ce dukkanin wanda ya haka Allah zai nuna masa ni a bacci. Idan mutum ya yi satin farko bai gani ba ya ƙara a sati na biyu, in bai gani a sati na biyu ba ya yi a sati na uku, in bai gani a sati na uku ba ya yi a sati na hudu, in bai gani a sati na hudu ba to ba za a yi sati 5 mutum bai gani a bacci ba, in ji annabi Muhammadu. Kuma babban sirri ne wanda manzo Allah da hannun shi ya ɗauka ya ba sayyidina Aliyu bin Abi Dalibin ga mai son gani na a bacci. La ilaha illallah.